Fita Allah yaran nan ba zai kawo mun a shanan nan ba da tun ɗazaman aike shi. Kai ma ka san yaron nan fa yana da wala. Wai ba wata ɗazaman aike ka sai da Wallahi kama na. ne nema ya yi to. Doman tafiya. Ya masta dan ba ni taban nan mana. Ai ko da yake ma gaskiya ba zan raba kayan nan ba saboda kun san area nan kwana biyu fa ba zaman lafiya Kwata area nan fa. kai ku dakata ma ku ji fa yanzu babu ya turo min sako ta waya ya gaya mun cewa area nan ba zaman lafiya mu ma'aikata sun fito patrol ba zaman lafiya ya kamata mu tashi mu kama hanya ba kai ba mu ga ta zama ba wallahi ya haka sai oga sai kai sai da ka samu shigowa kenan sai oga barka da shigowa Suwa ne ma'aikatan. kai kulawa mana kake haka ka fita mana Kai ba wannan ma kullar da babu wani tsege ba. An ga wani tsege da ce ba ni bane. Babu wani tsege ba. shi kenan sai oga Wallahi ba wani tsege ba. amma oga a ringa la'akari ana duba Ai ba wasu kwalawa wallahi. ya gasa Wallahi a ringa duba Kai. mutanen nan ka san yadda suke fa wani yadda suke mu sun san yadda muke. Wallahi na rantse da Allah ka wallahi ka gani ajiya ma suka ba ni. Yayi sa. ya ka nufin sabu ya yi Wannan kalle shi gaban mutumin. a Wallahi dama ka gari ajiya suka wallahi ajiya suka ban shi kai in wallahi ba in ma na sha wallahi in ma na sha kadan na sha a ƙarya kake wallahi in ma na sha kadan kai me kake yi a nan a wani mutu ne ma kake yi